Abin yabo ni dai banga kamar ka ba shafi walwara. Abin yabo ni dai banga kamar ka ba shafi walwara. Na asami abun nufi da bukata, mai juya ko mai zilmulki sarkin sarauta. Kai kamun kafa da wanda ya fi cancanta, ƙara hore mana ne yaban abin bunta. Sai ya dilbishira shi kaɗai ka bai tuta, sitirar kaunu ubangida sai dilbishira. Abin yabo ni dai banga kamar ka ba shafi walwara. Salati ya rabbana kaninka, ga zaɓaɓɓe mai isa gurinka, da alai da sahabu masu binka, da shaidi jani jinin mai maka, da baye bar amani yabanka. Malam ubale ƙara bani nima kar in jira. Abin yabo ni dai banga kamar ka ba shafi walwara. Damekan halaye bai da tamami, damekan halaye sai ya din anami. Lahalai da kai rahamar duniya kiyama, lahalai da kai shugaba kashe gumma. Ba irin kafin Allah kai ya bai wa komai, kai kake da komai rahama kake ga kowa shafi walwala. Abin yabo ni dai banga kamar ka ba shafi walwara. Sa kaunin mu farka, Allah na haka bayi na kasanka. Badin kai ibada mun hallaka, da mun tabbata bautar gumaka. Biyayye ga kowa mai laulaka, labbaika silar samuwa ta shafi walwala. Abin yabo ni dai banga kamar ka ba shafi walwala. Kafu kowa gumi ya sayyadi, kai a taɓa ka na jirabi ya yi radi. Jara kamar kowa Mahamudu Ziljudi, domin ka ne na jirabi ya yi tanadi. Ya kafo wuta da aljanna domin ka ne, ya baharin nada ta na jamul huda shafi walwala. Abin yabo ni dai banga kamar ka ba shafi walwala. Nasa a komai kakure, an fa mace kai ne ka ce ai raya. Tare kamar komai mai shirya, kai rilbari ya sannin ka mai kyan gira. Duk mai isa a gaban ka sai ya jira, shafi kulwaya ya nasa mai isa a banza. Abin yabo ni dai banga kamar ka ba shafi kulwara. Annabi ne kawai muke kishi, an baka ci da gani domin dalilin shi. Kai ku zo mu yi murna da samun da kuraishe, dabba ta yi riko daban al'amarin shi. Itace ya yi hidima a gurin shi, umarni kai sai ya ji itace ya kai yunkura. Abin yabo ni dai banga kamar ka ba shafi walwala. Kai ku zo mu yi murna muna kiran babu kamar Ahmadu Koda a gorabu. Wata uwa ba za ta ƙara haifa ba, kwatankwacinsa Allahu bai fakago ba. Cikin anbiya babu irin kafarin duba, ma ya ga Allah ya ta gaishe umar da kai shafi walwala. Abin yabo ni dai banga kamar ka ba shafi walwala. Ka ƙara dafa mana arzikin ka mai ta ci, ka suturta mu a san ka mu mace. Mun yi kankami gubar baje capacity, Ahmadin namu ne muna da tabbaci. Cikin halitta kafin da mu a kunci, hanyar shiriya kai gafarin masoyi ya zanjira. Abin yabo ni dai banga kamar ka ba shafi walwala.
shugaba alamun can sirrikan baitika da hasa hannunka lamari ya zarce haka dan na batula tsokar ka ban ɗaukaka da ɗan jallabi da bayinka ya mai maka Abbas Usmani nake bara gurinka dan da rannin karɓe iya shafi walwala abin yabo ne dai banga kamar ka ba shafi kulwara kamar ka ba shafi walwala abin yabo ne dai banga kamar ka ba shafi kulwara